da wani babban mai kallon dambe ko sharhi akan dambe daga Abuja jiya cewa shiga ma gasar nan ta mutum hudu wadda shi Ali Kanan Bello ya yi shi a wurin shi ma babban kuskure ne a matsayin shi na sarkin dambe wanda ya yi gwagwarmaya wata da watanni ma baya gida. Ya kamata ya ba rayuwar shi hutu, ya natsu, ya duba kurakuransa inda suke, ya duba inda ya kamata ya ƙara ingantawa sannan ya dawo dambe. Sannan kai me ka duba ga maganar shi Alhaji Ibrahim dangane da maganar da ya cewa shiga wannan gasa gare shi a wannan lokaci kuskure ne a ce sarkin dambe ga kowace irin wasa, zo irin UFC, boxing da sauransu. A duk lokacin da ɗan wasa ya yi wasa, duk da mu al'adarmu daban tasu daban, ba mu da wata alaƙa da mu da su ta ɓangaren al'ada da kuma yanayin wasanninmu. Amma yana da kyau mutum in ya yi gasa ya ƙare shekara guda yana wahala, ya kamata a ce ya tsaya ya zauna ya ɗan huta ko da na sati biyu ne kafin ya sake hitowa ya ci gaba da wasa. Ana yin haka nan. Shi wannan wanda ya wannan maganar daidai gwargwado ban ga laifin shi ba. Me yasa? Shi ba ɗan dambe ne ba. Gaskiya ne. Zama ga ɗan dambe ba ƙaramin illa ba ne ba. Musamman kuma ɗan dambe mai zuciya. Sannan lokacin da kuma inda zan bi bayan shi wannan mutumin shi ne lokacin da Tambuwa da kira ka kai Ali Kanan Bello ya ce zai sama dambe da mutum hudu. Wallahi kana cikin gajiya Ali. Ka bugo mutane ba kaɗan ba. Kana cikin gajiya ga training. To sai ka ce wani zan yi lamarin nan amma ba ni lokaci kaza zuwa kaza. Mai gidan damben Sokoto Tambuwal zai ce mai babu matsala Ali. Na baka tabbas lokaci kaza zaka zo kai damben nan don haka na sadar kaza. To amma akwai wani abu da ke ga dan dambe wanda shi mutum bai gane ba. Dan dambe zai yin shekara 2 bai dambe ba. Ya shigo cikin gidan dambe. Wayannan tamburan su tashi. Za ka ga mutum idan wani ya zo ya ce a to baka tubewa. Aka je a guje ya je ya ci rigar sauransu. Dan dambe irin wannan hutun ko ya ce yayi shi. Wallahi inda zai leƙa gidan dambe ko ya ji wannan tamburan wannan hutun ba zai yi gare shi ba. Sannan kuma zama da yawa wani lokaci yana lalata dan dambe kowa ya sani. A zamanin nan an yi sosai. Kuma ba zan ji tsoron baka misali ɗaya ba. Akwai nan shagon Kosilaye zai rubuga a dambe mota final. To shagon Kosilaye akwai yan kwanan baya kaɗan da ya daina dambe gaba ɗaya. To sai aka zo duk wanda shagon Kosilaye yake bigewa ya bana bashi matsala sai gashi ya dawo yana ba shagon Kosilaye matsala. Abin da duk ya rikice. Ba zan manta ba lokacin da aka sa mai dambe da a yi kullum dambe har aka tashi babu wani abu da ya faru. Babu wanda ya bugi wani. Aka zo aka sa mai dambe da Manu. Ka dai ga abin da ya faru. Na gani. An sa mai dambe da Garko Kurma. Garko Kurma ya bige shi. To, amma da ya zo daga baya ya fahimci inda matsala take sai ya dawo yana dan training. Ya bige dogon bahagon Zayanu. Gaskiya ne. Lokaci na farko. Gaskiya ne. Ba da jimawa ne ba aka zo kuma aka ba shi dogon bahagon Zayanu fansa. Ya ƙara bige shi. Ni wannan ke nuna ba. Ok, to ya fara dawowa dalili saboda yana kwalawa amma duk dan dambe zai je gefe ya zauna. Duk zuciyar da yake da shi idan ya dawo bambanci zai iya tahowa. Ali sarki ne. Ali ya shiga gidan dambe wa a ce ma Ali yau zo kai dambe da wani ya ce ina da uzuri na gaji na kaza abin kunya ne tsakani da Allah. Dan haka ni ba gaddama na yamma shi wanda ya wannan magana ba amma ban ga lahinci ba saboda ba dambe yake ba. Gaskiya ne. Wannan shine magana ta gaskiya ban ga lahinci ba saboda ba dambe yake ba amma inda dambe yake san ya wayannan tamburan suke ga mutum. Gaskiya ne. Ko shagon farko aka daka ma wayannan tamburan ka zo ka kama shi duk da bare ka nisa dai ka zo ya zo ya kama ka dambe gaskiya ne akwai lokacin da insha Allah ce me zaka daure mu je in dai kana jin wannan tamburan kai gaban ka an dai tai wani bai iyawa da wani gaskiya ne an tada wani ya je ya kama shi a lokacin wallahi zai ce yana yi gaskiya babu yadda za a iya ce ma bai in ma mutum ya ɗaya jaruntaka ko kuma ya yi ƙoƙarin tsorata yana da karar zuciya zai ce ai na samu dambe da wani gaskiya ne amma dai tamburan nan suna hawan kanka a zo a kama ka
mutane abin da kake tunani gaba ɗaya duk wanda ke cikin gidan dambe kai kawai ke kallo sannan Ali yau da an ce Ali zo kai dambe da wani ya ce amin uzuri duk inda gidan dambe nan yake sai zaka je ya dauka da ihu tsoro yake kaza Ali zai dace yana jin tsoro ba Ali ba duk wanda ke dambe yau aka tada shi aka zo aka kama shi ya ba da wani uzuri ihu ake dun an yi haka da wani yaro dogon shashar da ya zo nan dogon baban zai yana je ya kama shi ce ya hakuri na kama dambe aka kama ihu daga baya son yayi ya ce ma a je a yi dambe to wannan tamburan su ne da wannan sinadarin na ga shi ban ga laifin shi ba saboda ba da yanda ke ba gaskiya amma wanda ke dambe kuma musamman irin alakanan bello a ce an sama dambe da wani kazo ka ce a sai an yi min uzuri bai yi wa gare gaskiya wannan haka yake gaskiya iyaka dai babban ci baya a yi hankuri da wannan statement din ba karamin ci baya gaskiya wannan abin ya kawo ma'aliba ba karamin muskila ce ba wannan abin ya kawo ma'aliba tun da yanzu abin da ya faru ya riga ya faru me alikanin bello ya kamata ya daidai wannan gaba to ni ya yanzu duk abin da zaka ba Ali shawara ya riga an yi an gama saboda presently idan ka duba yanzu still ina ga kamar dole sai ya rawo Sokoto still ya dambe saboda akwai dogo wanda aka same dambe shi misali kuma yana Sokoto kuma bana tunanin cewa har yau a kira shi kuma ya ce yana da uzurin gajiya gaskiya ne saboda dama akwai dan tantama tsakanin cewa wani da kokowa kakkada ne ba kisa ne ba to bari ta sake haɗa mu ni kuma sai na nuna ma cewa ni na wuce in kada kar kokowa sai na sake bige ka na nuna ma na karhin ka ita tantama a batta ai duk duniya ta ga abin da ya faru shan su maganar tantama dai shi mutum dai ba ka harba shi da ra'ayi ne amma ga zahiri duk abin da duk duniya ta gani naushin mutum an kai fadi to kuma tantama ta mi sosai lamari na mutane ba amma lalle ai ka san shi dogo ka san kwanan bayana ce ma na yi mamaki ma da ya magana cewa da kokowa a kada ne ba bugu ba na yi mamaki saboda ni dai ga yadda na san shi ban taba tunanin zai zo irin wannan maganganun ba bari mu duba shi wannan magana da kaddo ka sani cewa fa ita wannan gasa da aka samu Ali babu ta a riga an kare ta wannan gasa ta mutum hudu yanzu ra'ayi ne ko ya yi damben kuɗi ko kare ya yi damben kuɗi to idan dai zai ji shawara shine yadda shi wannan bawan Allah ya ce mai to ya je wannan ya je ya settling ya ci gaba training yana training kullum amma dai dan daga ma wasar idan na ce dan daga ma wasar wanda ke dan dambe ina faɗa wannan magana ya san me nake ne ba wai ina nufin ya je gida ya kwancin shi ba je a dan diba a je a yauwa a yau shirin da ya kamata shi dan dambe ya san me yauwa gare lokaci shine magana a ƙara samun addu'o'in iyaye a sake zaka dai bayani shi da dan dambe ya san me nake shi dan dambe ya san abin da aka nishi dai a gyara takun faɗa ta ji magana kawai kenan shine to idan dai zai ji shawara gaskiya ya haka dai in dai ni Shamsu Shagon Niga zan ba shi shawara kuma na sai yana ji shawara ta insha Allah duk da dai bai zama dole ba gaskiya ne amma in dai zai ji shawara da shi wannan bawan Allah ya bashi zan goyi bayan ta ya je ya ƙara shiri ba ina nan ya je gida ya kwanta ba wannan yaren yan dambe ne dan dambe in ya ji ni shi ya san me nake nihi ya san abin da aka yi wannan shi ne gaskiya ne zamu je jihar Katsina Shansu a gidan damben Aminu Nasta wato shagon Sani Sana'a a Arewa kamar yadda na ga wata poster ta gabata ban sani ba ko ka gani cewa zai yi dambe shi ma na kananan hukumomi 33 karkashin 34 ne ko na jihar Katsina wanda za ta tattara 'yan damben Najeriya wanda koyi ne da abin da ya faru Sokoto yanzu kama an samu na biyu wanda zai yi idan muka duba irin wannan gasashin tana da sauƙin gudanarwa kai ai abin da ba a magana tsakani da Allah ba zai ba wallahi tallahi ba za ta sauƙin gabatarwa ba ka san me yasa ka jira ga ma haka nan Sokoto gaba daya da 3 local government ne ha kungiya suka zama 24 amma ka diba kura da an ka dauka rauta da aka bada to an samu ƙarin da mutum 10 bisa ga na Sokoto an samu 10 gaskiya ne
akwai rigima ba karama ba kuma idan dai haɗin min zai je haka to ina ga wallahi gaba da ɗan nan Najeriya ka tsada zai koma shin wai kai ko da muke katsina wai local government 34 gare su 34 ne 34 so sai local 34 ne katsina to fi sabilillahi kam idan aka je local government 30 ɗaɓɓe jawo to kuma akwai idan da za a wanka wasa musu akwai su amma dai ci ko gidan dambe sauran gidajen dambe wallahi sai kokari su kirkiro su jarumai kan ya daga na rasa da Allah cire dan dambe 34 Najeriya su buga gasa wallahi kaɗan ne za su rige gidajen dambe duk wanda ake ji da shi Jamus alal akalla sai an ji da shi kowaye sai ya buga haka zalika gurmada to su gudawa ni ban ma san wanda zan ce gashi za a kirga a ce misali gashi a ni ka fahimta a ƙasa ne yanzu idan na ce Al-Amin Sokoto ban ɗan damben a ce an ba Jamus 12 an ba gurmada 12 24 kenan ko to kawo kudawa 10 dan Allah ka min su kudawa 10 su ɗaya kilo za a sanya da sauransu to ba yan dambe bane yan kokowa ne a to irin wannan gasar ba ita nake magana ba gaskiya ina magana kamar kai su mana Sha'aban kaga akwai autan kudawa yar mage shagon kosilaye shagon dan digiri garkuwa dutse abba dogon bahagon Cisco wanga dogon bahagon Cisco na'am boka ali dan tuwa ba yan dan ba ba ya bi shagon na ashin shekaran ce shi ba hannu ya buge shi ba kai kana sa ran ayi wannan gasar ba tare da shagon na ashin ba yanzu a Najeriya ba za a yi ba gaskiya to yanzu in ta hada su da Ali dan tuwa ba ya buge shi ba dan da bai buge ba ya buge shi to Ali dan tuwa yana ciki na'am bahagon biyu babba bahagon biyu karami shan su buga damben mota sosai musulmi yawancin duk waɗanda ke buga damben nan abokan damben su ne na saka musulmi shagon dan dige to musulmi yana ciki ka gani idan dogo baran dage yana ciki dogo baran dage dan dambe ne sosai so saboda haka ni ba gobe ban kallon kudu a matsayin wayanda ba su da yan dambe a to ni gaskiya ni dai ina kallon su suna da yan dambe suna da yan dambe amma yan damben ba su da yawa kuma ba su lokaci ne wayanda ke lokaci suke cikin zafi su ne ba su da yawa ko za su kai 6 ko yanzu ko 7 waɗanda ma za su buga sha'aban yar mage dogon Cisco shagon kosilaye garkuwar dutse wa'annan biyar din da zaka ji tunda za su bai da zaka ji zan kade ka sa musulmi wa'annan biyar ka sa musulmi ka sa dogon dage duka wa'annan duk abokan damben su ne suke wannan wasan kuma ko ina sun ka hadu suna yi shekaran jiya damben dogon dage biyu daga garkuwar cindo har yanzu bai buge dogon dage ba so ku dubi irin yan damben da ke gare su kawai kai buge dogon okay waye kokari kenan ga wannan wasan kowa yayi okay na da ce ai shi yayi kokari mana a dogon dage yayi kokari mana idan dan alasan nawa da garkocin dobe buge shi sai kace a wannan ni na ga ma ai dalilin wannan ya ga ma wannan dalilin ne yayi kudu suna da yan dambe abinda suke bukata kila karin motivation da karin kwarin gwiwa yadda ake ma ko wani bangare su yi wannan wasa me ya ja hankalin Aminu dan auta ke gani har ya sa wannan wasa to ila da nan Sokoto haka an yi ta ai ba za a yi dandan nan ba ai ƙarya ne ai ne to cikin ikon Allah ya ga yau har rana an sa ta ranar final da za a yi kuma kai tsaye ya tabbatar da insha Allah za a yi final din na ƙari gaskiya ne shi ma yana kishin kanshi ina kyautata ai dan jihar Katsina ne tambo dan Sokoto dan wace jiha ne Sokoto ya dawo nashi tashi jiha aiki sai wannan ajawan ta shi ma yayi ai ba a taba yin kima haka Katsina ba shi ma shi ya sanya yace zai dan haka ni na ga hikima haka ne gaskiya ne yawa tambola ya zama abin kwaikwayo akwai wani dan dambe mai karhi ma yanzu da ya bullo jihar Katsina shansu in kana lura shi akwai na da shi da duk wayannan yan damben da muka lisa duk yana karun bata da su ya buge wasu su buge shi tunda haka dambe gasa shansu wannan damben an yi dai Sokoto yanzu an kai matakin final yanzu Katsina suna kokarin su yi nasu mi Aminu dan auta ya kamata yayi don ya inganta wannan damben a ce ya kai inda ake son ya kai kuma ya bada irin natijar da ake son a samu ga harkar dambe to na farko Aminu dan auta daidai gwargwado ga irin yanayi na kyautata wa ɗan dambe wanda zai sa ya tsaya ko kuma adalci ga ɗan dambe wanda hakkinka
hakkin dan dambe matsayin wanda ake duka ba zai kama ka ba ina kyautata mai zato da yana da wannan na biyu Aminu dan auta ba ruwanka da wani ishu din wani ka yi tsakaninka da Allah idan za ka yi abu gaskiya ne dambe ya haɗa wani da wani duk wanda ya zo dambe faɗuwa ta kawo shi tsakani da Allah dambe ya haɗa wani da wani dambe za su yi azuzo su yi dambensu wanda Allah ya ba sa'a ya waina kakka yadda Amin dan auta ka ce dole ga wani kawari dole sai na buƙaci wani ya kai kaza saboda yana halacci kaza gaskiya ne idan kai haka nan babu ruwan Allah da cewa wai ai don wani ya kyauta ni shi yasa ne haka gaskiya ita kwara ɗaya ce wanda ya cancanta a bashi wanda ya cancanta kuma babu bambanci tsakanin wani da wani kakka fifita dan Jamus kakka fifita dan Gurumada kakka fifita Bakudi tsakani da Allah dambe idan ya hada ko da wani na'am su zo su yi kuma Aminu dan auta idan dai ni zan baka shawara ka ji wa'annan matasan ka ɗebe su ka zuba su cikin damben nan da yawa sannan kuma su ma manya ka samu wasu ciki ka saka nan ya kawo mu gabar da nake so tattauna duk da zan kira Aminu dan auta insha Allah za ku ji tattaunawa mu da shi akan shi wannan damben da yake kokarin yayi don mu ji ta bakin shi da dangane da damben zai Shamsu an cire mai tafasara an cire hayyar tarasa an cire garkuwar cindo an cire kalakanan bello a damben da aka yi na nan wato misali kana ganin shi yayi implementing the same strategy misali ya cire su ko kana ganin ya ba su dama su masu a'a ni ai magana nake kenan ya ba su dama su masu shigo su ma abubuwan nan wasa ce me yasa kace haka abin da yasa yanzu duk inda zaka yi gasa yau ko kasu ko kaki in dai gasa ce sai kasa dogon dogo ciki gaskiya ne dogon dogo duk cikin wayannan mayan da ake gani misali kamar Ali ai da ma an ciki Ali ya rufe kowa ya bige Ali to me dalilin da zai sa a kisa Ali cikin gasa babu shi idan ka dauko garkwacin do ai kullun ya bige garkwacin do Alasan yana dambe da garkwacin do to dalilin me zai sa Alasan shi garkwacin do ba a sa shi ba shi ma a sa shi in dai zaka iya bige na alamben kasuwa ko kuma damben kuɗi bai yiwa a ce damben gasa kuma ba za ka shiga ba ka shigo idan ka je misali kudu garkuwar dutse misali ya bige alƙanan bello sannan daidai gwargwado akwai abokanan dambe shi bot gurma da kudu cikin gudun nan shi ma a saka shi a ɗauko autan kudawa ciki sha'aban duk wa'annan da aka jera ɗin daidai gwargwado matasa suna dambe da su amma ni dai idan zan ba shawara lalle wa'annan dai guda biyu ya saka su ciki musamman dai su alƙanan bello bari mu duba zance na karshe shan su shine matsalar da aka fuskanta wani lokaci dan dambe yana da dambe sai an yi ta daga mai lokaci yana maraba ajin wani zan je menene ni ma za a yi min ajo da sauransu yana ɗaya daga cikin abin da yana da niyyar kai wannan matsaloli a cikin minti guda za mu yi wannan magana ko biyu insha Allah shan su kana ganin wannan matsalar ba za ta shafi shi ma Aminu dan auta ba to akwai abin da ya zama dole akwai abin da kuma bai zama dole ba yau zan baka misali ne ana cikin dambe na mota Katsina abu zai iya faduwa wanda baka san da shi ba kawai sai a ce yau ya kashi ankari ana yi mai wata girmamawa wata karramawa za a yi mai ya kashi ankari cikin karramawa nan za a yi dambe ya kira Bahagon Umaru yana cikin wayanda ke buga damben mota duk bisa ga adalci kai ka san ba zai kace Bahagon Umaru ba zai je ba saboda yana da bigaran mai amma in ba irin wannan situation ba Aminu dan auta ya zauna ya magana da su in magana ce ta kuɗi ko nawa kake so ga yamin abinda ban so na fi tun da gasa na ce ka zo ka buga min ita za a yi yadda ka san dogo ya tare Kano lokacin da ana wannan damben sarauta ne to don haka ya same su a yi wannan magana amma irin wannan uzurin shi kuma in ya gitta babu yadda za ka yi da mutum ba gaskiya ba yadda za ka yi da mutum ya zama dole ko a ce ai ma alamin su ku ta haihuwa ko kuma za a yi mai wani karamawa ai za a yi dambe kawai sai ka bude baki ka ce a'a an gayyato Alasan da Jino Ramana ka ce ba za su zo ba da alƙanan Bello kaga it's something that cannot be possible gaskiya ne
wannan shine abu kusan saukin da ma zai samu kamar yana da boda da shi da Kano sosai dambin nan suna zama Kano sosai suna Katsina ma ana exchange lalle wannan zai samu saukin wannan abin sosai wannan kila zai iya kawo mishi sauki insha Allah zai kawo mishi sauki ku je tashar matasan Dambe TV ina zuwa Shamsu Manahaba ka je matasan Dambe TV ku yi mana subscribing muna ganin irin kokarin da kuke wajen yin subscribing idan mun roƙa ku yi mun ga ci gaba sosai a Shamsu Shagonni TV wanda yana dab da kaiwa inda ake so ya kai. Yana godiya ga Jamus Goroma da Arewa Dambe Arewa Sport shi ma yana dab da kaiwa yanzu aiki ya dawo. Shi jaruman Dambe TV dama ya riga ya haye. Matasan Dambe TV shine yanzu muke so kuma ya dama hankali. Da Shamsu Shagonni TV. Wurin danna subscribing da kuma alamar kararrawa wato kallon shirye-shiryen da ake sa alamin ko yanzu nan da safe wani ya sake kira na ya ce min shin tabbas al'amin dandan nan idan za a yi shi in za ka nuna shi live a wace tasha ne kai za ka musu bayani insha Allah idan akwai yiwuwar nuna wannan wasa to za mu kawo shi a tashar wato gidanmu Arewa ita ce za ta kawo muku wannan kuma kafin ma fara damben za mu ci gaba da analysis live insha Allah za mu kawo muku tattaunawa kai tsaye da irin abubuwan da suke faruwa a gidan dambe kafin shi dambe ina ma amina da wata fatan alkhairi kuma in akwai alkhairi ciki Allah ubangiji wannan hanyar da ku Allah ubangiji ya baka ikon kammala shi lafiya a madadin duk wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku musamman shi Shamsu Shagonni ga ni Al'amin Sokoto da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya jama'a assalamu alaikum